Fina-finan Bollywood da kuma fina-finan kudancin India kowanne daga na ɗaya zuwa na goma a wanda suka fi kawo kuɗi a gabaki ɗayan duniya. Na goma a Bollywood shine Sultan, wanda aka kashe karo 110 kuma ya haɗa karo 609. Na goma a kudancin India kuma shine Ponniyin Selvan, wanda aka kashe karo 250, fim ɗin kuma ya haɗa karo 500. Saboda haka Bollywood sun samu point ɗaya. Na tara a Bollywood shine fim ɗin jarumi Sunny Deol wato Gadar, wanda aka kashe karo 60, fim ɗin ya haɗa karo 686 a duk duniya. Su kuma na tara a ɓangaren kudancin India shine Jela, wanda aka kashe karo 180, fim ɗin kuma ya haɗa karo 605. Don haka Bollywood ta samu point na biyu kenan. Na takwas daga ɓangaren Bollywood shine PK, wanda aka kashe karo 110, fim ɗin ya haɗa karo 772. Su kuma na bakwai a ɓangaren kudancin India shine Salar, wanda kashe karo 300, fim ɗin ya haɗa karo 723. Don haka arewacin India Bollywood sun samu point 3. Sai na shida shine fim ɗin na Street 2, wanda aka kashe karo 50, fim ɗin ya haɗa karo 803. Su kuma a can ɓangaren kudancin India shine Bahubali, wanda aka kashe karo 180, shi kuma ya haɗa karo 632. Don haka Bollywood sun ƙara samun point. Sai fim na shida a arewacin India shine Animal, wanda aka kashe karo 150, fim ɗin ya haɗa karo 901. Shi kuma daga ɓangaren kudancin India fim na shida shine Leo, an kashe karo 225, ya haɗa karo 618. Don haka Bollywood sun ƙara samun point, suna da point 5 kenan. Fim na biyar a arewacin India shine Secret Superstar, da aka kashe karo 30, aka haɗa karo 918. Su kuma daga kudancin India na biyar shine 2.0, an kashe karo 540, an haɗa karo 775. Don haka Bollywood sun ƙara samun nasara, point ɗaya ya zama 6 kenan. Sai fim na hudu daga ɓangaren Bollywood wato shine Bajrangi Bhaijaan, wanda aka kashe karo 100, aka samu karo 921. Su kuma daga ɓangaren kudanci Kalki, wanda aka kashe karo 550, aka samu karo 1052. Na haka kudancin India suna da point ɗaya, ya zama 6-1 kenan. Shefin mai daraja ta uku a ɓangaren Bollywood shine Pathan, wanda aka kashe karo 250, aka samu karo 1050. Su kuma KGF shine fim mai daraja ta uku a kudancin India, wanda aka kashe karo 150, aka samu karo 1210. Don haka kudancin India sun samu point na biyu kenan. Sai fim mai daraja ta biyu a ɓangaren Indiyanci shine Jawan, wanda aka kashe karo 300, aka samu karo 1152. Su kuma daga ɓangaren kudancin India fim mai daraja ta biyu shine RRR, wanda aka kashe karo 425, aka samu karo 1288. Don haka kudancin India sun ƙara samun point. Sai fim mai daraja ta ɗaya a ɓangaren arewacin India shine Dangal, wanda aka kashe karo 90, aka samu karo 2075. A ɓangaren kudu kuma Bahubali na biyu shine fim mai daraja ta ɗaya, an kashe 250, an samu karo 1814. Don haka Bollywood su ne suka yi nasara da 7-3 a wannan